Assalamu alaikum masoya, kamar dai yadda kuka sani yau dai gani ga Alias M Inuwa kuma Allah ya haɗa mu. Ina matukar godiya da irin soyayya da kuke nuna mana masoyanmu na cikin ƙasa da kuma wajen ƙasa. Alias M Inuwa, me zaka ce ga masoya? To jama'a assalamu alaikum masoyana, kamar dai da kuka sani sunana Alias M Inuwa kuma ina muku fatan alkhairi. Yau dai gani ga Jamilu H Dada naku wanda kuka sani. A bayan ba ku manta ba, na zo na yi sanarwa akan zan saki wasu waƙoƙi na Jamilu H Dada a YouTube channel ɗina, kuma na sake su kuma 100% an nuna mini ƙauna, an nuna mana amana domin an je an kalla kuma mun samu yadda muke so. To masha Allah muna godiya sosai. Yau dai gani ga Jamilu H Dada, waƙoƙin da kuka na ɗaura muku a YouTube channel ɗina kuma na sake a TikTok ɗin nan. To wannan dai shine mawaƙin Jamilu H Dada. Na san da yawan ku ba su taba ganin sa ba kuma ba su san shi ba. To har yau har gobe dai shine Jamilu H Dada kuma yana nan kan bakarsa. Kun san dai waƙoƙin nashi gaskiya ba laifi. Ga wanda ma bai sani ba ko kuma ga wanda ma bai taba ji ba, za ka yi zuwa cikin YouTube channel dina mai suna Alias M Inuwa, kai sacin, insha Allah za ka ga waƙoƙin Jamilu H Dada ka saurara ka ji ya suke. A YouTube din nan ma na sake su, a TikTok din nan ma na sake su, za ka yi bincikawa. Magana ake ta Jamilu H Dada ba. To na gode masoya, kar ku bari a baku labari, ku garzaya kai tsaye a YouTube channel mai suna Jamilu H Dada. YouTube channel nawa za ku samu waƙoƙi iri daban-daban na masoya da nishaɗi. Na gode sosai. Masha Allah. Ga wanda yake bukata yana zuwa cikin YouTube channel mai suna Jamilu H Dada, a can ma za ka iya samun su. Kun dai ji Hausawa suna cewa magana a bakin mai tafi daɗi. Gashi ne ya ƙara jaddada muku a YouTube channel ɗinsa ma akwai waƙoƙinsa bila adadin. Insha Allah idan ka ji za ka same su fiye da yadda kake tunani. Na gode sosai. Naku Alias M Inuwa.